baya daga kasar Madina kasa mai sarki birnin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam malam Barhama shi ya marance su da baitoci wanda suka kara daukaka masarauta baki da abu na gaba zan so na roki al'umma mu saka wannan jiha namu da ma kasa baki da cikin addu'a gani ga cewa wata ne mai albarka kuma alhamdulillah an zo goma na karshe na cikin wannan wata mai albarka wanda goman karshen nan a cikin sa ne ake haduwa da daren Lailatul Qadr to mu hana idanuwan mu bacci saboda zaman lafiya ne ya kawo yau malam Barhama yake nan yake isar da sakon Ubangiji babu dare babu rana to don haka mu yi ta addu'a Allah ya zaunar da kasan mu lafiya ya zaunar da jihan mu lafiya inda suke da matsaloli Allah ya ba su lafiya mu kuma da muke nan Allah Ubangiji ya mana kariya ya kare yassare mana abubuwan da zamu gudanar da rayuwar mu marasa lafiyan cikin mu Allah Ubangiji ya ba su lafiya ya kara kowa arziki yalwa tare da abun da za a gudanar da rayuwa daga karshe ina taya al'umma wannan anguwa murna ba don komai ba da Allah ya sa suna daga cikin anguwan da suka yi nasara suka dace dacewa da kuma samun malam Barhama Adamu da Manda ya kasance tare da su domin kokarin isar da sakon Ubangiji saboda hidima ce ta Ubangiji kuma hidima ce ta manzon tsira sallallahu alaihi wasallam da wannan nake isar da godiyan mu na musamman kuma ina ƙara tabbatarwa mu wannan hidima ta Alkur'ani a cikin ta muke hidima ta manzon Allah a cikin ta muke babu dare babu rana don haka muke ƙara tabbatarwa in Allah ya yarda nan kam sai ji numfashin mu Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya mun gode sosai